Karfe 88 agogon birnin tarayya Abuja, wanda ya daidai da karfe 8:30 wato agogon Mali, Nijar da kuma Burkina Faso agogon IAS. Shugaba Uban Gwamnati, ɗan jarida mara albashi. Mai sauraro barkamu da shan ruwa, barkamu da wannan lokaci, sai a baje tabarkai don jin kanin labaran. A jamhuriyar Nijar za ku ji cewa kungiyar masu sai da kankara wato glass a jamhuriyar Nijar za su fito roƙon rana domin ceto kasuwarsu sakamakon wato rashin zafin yanayi. A makociya Benin, dubban 'yan kasuwa ne za ku ji cewa suke fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arzikinsu sakamakon toshe bodar tsakaninsu da Nijar. Sai ku ci gaba da baje tuburkai, amma ku shiga a YouTube domin samun cikakkun labaran duniya. Ni ne naku Shugaba Uban Gwamnati, ɗan jarida marar albashi, matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye, ko YouTube ko kuma Facebook. Azawa salam, mu haɗu a makon gobe. A cewar wasu mambobin kungiyar, idan rana ta fito muna farin ciki, idan kuma hadari ya rufe sama kasuwanmu na shiga matsala. Saboda haka suka yanke shawarar su fa za su fita fili su daga hannu sama domin su roƙi rana ta fito da ƙarfi domin samun kasuwanninsu su yi albarka. Sun ce mu ba 'yan siyasa bane, mu 'yan kankara ne, rayuwarmu tana hannun rana. To jama'a, shin kuma za ku mara musu baya ne ko kuma ku ce su jira yanayi kawai? Ku rubuta mana a comment section, rana ta fito ko ko a bari hadari ya ci gaba da gashi suya sirar sallah. A jamhuriyar Benin, wato dubban 'yan kasuwa suna fuskantar barazanar taɓarɓarewar tattalin arziki, musamman ma mun tattauna da wani alhaji kanin gabza wanda ya bayyana mana cewa a zamanin baya shekaru 2 da suka wuce zuwa 3 yana shigo da wato ton 700,000 na garin rogo, sakamakon yanzu toshe boda tattalin arzikin shi na fuskantar barazana har ya kai ko kudin takalmi baya da. Saboda haka yake kira ga gwamnatin kasashen guda biyu domin su zamna a yi sulhu don sanin sana'ar sani a sansanin saniyoyi ke sa a sa mai suna saniya. Idan aka ce la refondation armash, ya kamata a ce a ci gaba da tafiya tsintsiya madaurin ki daya. Kada ku mance mu fa duka bakaken fata ne. To amma in sarki yayi kwance da yarima ake zance. Ni ne naku Shugaba Uban Gwamnati, dan jarida mara albashi, matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye. A kashe ni da like da kuma fartaje domin wannan shine albashi na.